Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. A yau fa na sake da muku da wani haɗi na musamman a cikin shirin na namu na mata sai da gyara. A yau shirin da na zo muku da shi na kawo muku wani haɗi na daban wanda wannan haɗin abubuwa ne mai sauƙi zaki tanada ki haɗa da kanki a cikin gidanki ba tare da kin sha wani wahala ba. Abu na farko da zaki samu shine zaki samu ayaba. Ina kalan dabino na Saudiya wanda ba shi da kwallo a jikinsa zaki samu da irinsa a kankana wato watermelon zaki same shi da madara pik na gwangwani na ruwa ki blending din su sai ki sha. Wannan haɗin shi ake kira da saki shiya tagumi. Idan kika fara zubar da ruwan ni'ima zai sa ki dinga zubar da ruwa in ba kya zubar da ruwa, kuma musamman wani lokacin na sanyi fa wanda ni'ima take daskarewa saboda komai naki a sanyi komai naki a daskare. So wannan haɗin zai taimaka miki wajen ya dinga fitar miki da ni'iman ki sosai a jikinki. Sannan kuma wannan haɗi ne na musamman tunda kika ji an ce miki ayaba, kankana, dabino, uwa uba ga pig milk. Ake sa wannan shine tambatsar ruwan ni'ima. Ki gwada ki jarraba ki gani ki gode min later. Wannan haɗi ne na musamman. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abun mu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Kana kuma ku yi sharing ɗin shi da sauran mutanen ku saboda su ma su gani su amfana.